Idan kana son ka nisanci talauci, ka saurari wannan bidiyon daga farko zuwa karshe. Zan fada maka abubuwa guda 5 da tun yanzu ka daina su domin wato ka nisanci talauci. Amma kafin nan ka tabbatar ka yi sharing wannan bidiyon domin wasu masu amfana. Abu na farko da zaka kiyaye shine siyan abin da yafi karfinka domin burge wasu. Mutane da dama suna wannan kuskure. Zaka ga mutum business ɗinsa yana tafiya normal, a lokacin da mutane sun fara ce masa yalhaj alanguro kaza da kaza, sai kaga daga nan ne zai je ya fara siyan abubuwan da yana kokarin burge wasu. Don haka idan ka fara yin wannan haka, kana nuna ma kanka cewa na fara daukar hanyar da zan kai zuwa ga abin da bana so. So don haka ka daina wannan kuskure domin ka nisanci talauci. Abu na biyu shine ka daina yin wai komai sai ka iya, komai sai kai za ka yi. In dai kana kokarin yin haka, tabbas business ɗinka ba zai tafi yadda ake bukata ba. Wata ran kuma ka je ka rasa wato kuɗinka ba tare da ka samu biyan bukatu ba. Mutane da dama suna kokarin yin wannan kuskure. Zaka ga mutum business ɗinsa yana tafiya normal, a maimakon ya nemi wani wanda ya fi shi kwarewa akan abin da yana kokarin saka kanshi, kawai shi je komai sai ya yi shi. So wannan zai sa ya rasa kuɗin shi, ya bata lokacin shi, kuma bai samu wannan biyan bukatu ba. Don haka ka daina shi. Waɗannan abubuwa guda 2 zai taimaka maka. Sannan abu na 3 shine ka daina zama da abokanan banza. Tabbas in dai kana zama da abokanan banza, ko nawa kake da shi, kowane irin hali kirki kake da shi, tabbas wata rana za ka tsinci kanka a cikin irin yadda suke gudanar da rayuwarsu, kuma ba za ka so ka kasance irin halin da suke ciki ba, kai ba za ka so ba. So don haka tun yanzu ka nemi abokanai wato mai kyau wanda za su taimaka ma wurin bunkasa business ɗinka ko kuma ka nisanci talauci. Sannan abu na 4 shine ka nemi ilimi. Kada ka yi komai a jahilance. A duk lokacin da kawai ka ji wani information ga wannan abun ana samun kuɗi da shi, ba tare da ka tsaya ka yi bincike ba, ba tare da ka tsaya ka koyi ilimi ba, kawai za ka ɗauki kuɗi ka saka akan wannan abun, tabbas ina mai tabbatar maka da cewa wata rana za ka rasa kuɗinka. Bayan ka rasa kuɗi, me zai biyo baya? Talauci. To don haka ka kiyaye kanka da wannan. Abu na 5 shine ka daina yin komai da komai za ka saka kuɗinka. Yau kana yin kasuwancin akan siyan filaye ka siyar da shi, gobe kai ne ka koma siyan motoci. Ba laifi ba ne, amma ka tabbatar ka san inda za ka saka kuɗinka. Ka tabbatar wane ne yake jagorance ka, bi ma'ana wanda za ka bashi kuɗi ko kuma wanda za ku yi kasuwancin nan, ka tabbatar ya samu kwarewa akan wannan kafin ka dauka kuɗinka ka saka. Domin kuwa idan baka tsaya ka yi tsayin daka ka yi controlling kuɗinka ba, wannan kuɗin naka tuni za su wasu. So don haka tun yanzu ka kiyaye waɗannan abubuwa guda 5 da na lissafa a wannan bidiyon. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka tabbatar ka yi sharing domin wasu masu amfana. Ni ne naku Coach Abubakar, sai mun haɗu a bidiyo ɗinmu na gaba.